Bakan, muna lahiya. Lafiya kalau ma. Gida lahiya. Ya iya na ka. Lafiya kalau ma. To wallan fa ni fa gaskiya zan faɗa ma. Ina jin kamar. Tsakani da Allah ladancin nan na gaje shi. Kowannen da zan dingaiwa. Wai ina kiran sallah gwan ƙare. Ai malam lada ai abin samun lada. Ni tun ce ma ba samun lada ba na. Samun lada ne. Wallahi ni ma limancin nan ni kaso. What? Mene kake cewa malam Wallahi ni ma lada? limancin nan ni kaso. Malam ladan ka san ba. Yaron ga na wallafo. Eh. Shi na dai aka manta bayya sallah. To wallahi kamawa zai. To in tambaye ka. Wallahi kama sallah. Ilimin ka fa ba kwari. Bari ya zaka ka gani. A'a ilimin ka dai ba kwari ba. Eh. Za mu gwada gari. To mu gwada. Za mu gwada ka. Yanzu a hito ai zabe. Kai ta wallafo. To bari in faɗa ma yau sallah da aka kama. Dan limanci nan ne ma shi ni kaso kuma dan akan ka aka mince. Baba sallah ko baba. Wallahi sallah da aka kama. Ba za ka kamsa mu. Lokaci yayi sallah da aka kama yaro. Baba. What? Baba kana sallah ai ba a ci abinci. Jimu na uba. Domin ka karatu. What? Ba tsayin banza na nika ba. Ana sallah ina kai. To ai tun da sallah ta lalace sai aka sa aka. What? Guda mana sallah. Duk ɗan wanka addini za a maka mana a canza mana namu ɗakin gofan daban. What?